Matasa, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sani sana da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa. To da Zara na fuskar kamar kina so ki magana, amma dai bari na gabatar sannan kya shigo ki maganar. Da fatan ina cikin koshin lafiya. Kuma matasa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa zango na 3 kashi na 4 wanda idan kuna biye da mu wannan shirin da aka tsara domin wayar da kan matasa akan muhimmancin neman ilimi da kuma tashi akan masu nau'in dogaro da kai domin gujewa miyagun abokai masu jefa mu ramin halaka da da zaune tsaye. Zara'u ne muka barka da zuwa. To yau dai na ga Zara'u ta shigo da kuzarinta a jika kamar kin yi lauma da rago guda. Anya kuwa a me sirrin ne? To banda abin kamalin Kamila ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. In ban ci na koshi ba ai ba zan iya ma zuwa gidan rediyon nan ba. Da fatan matasa an ci an koshi domin sauraron ilimi zamantakewa a cikin nutsuwa domin samun fa'ida da ke cikin sa. Idan ba ku manta ba makon da ya gabata mun fara hira daga ta Yusuf Kofar Mata wani ya digiri guda 3 na farko da na biyu da kuma na ukun duk a fannin tsimi tanadi kuma lokaci ya ci mana muka alƙawarin a wannan mako za mu ɗora. Saboda haka idan kun shirya sai ku biyo mu domin jin cigaban wannan hira da Dr. Yusuf Kofar Mata. To zan so Dr. Yusuf ya yi wa masu sauraro bayanin shin ko akwai wani kalubale? To, kamar yadda kika sani shi duk karatu yana da nasa kalubalen. Duk karatu ba a yin sa ta daɗi, shi karatu sai an daure, amma kuma ribarsa tana da yawa, ribarsa kuma ta fi wahalarsa. Amfaninsa yana tafiya tun da rayuwarka har bayan ba rayuwarka. Wato shi wannan karatu na tsimi da tanadi a gaskiya gwarzon karatu ne, domin ina kusan gaya muku cewa kusan shi ne na ɗaya a barin a kimiyyar ɗan adam. To ya kunshi abubuwa, akwai lissafi a ciki, akwai kuma karatu na theory da ake faɗa irin labari ta haka, sannan kuma akwai ƙididdiga abin da za a iya ce mishi statistics. To wannan abubuwa duk sai ka yi su, shi yasa gaskiya ba karatu ne na ragwaye ba, amma kuma shi ka san babu rago sai wanda ya mai da kansa rago. In ka tashi ka dage ka ɗan hana kai karatunka babu dare babu rana, to alhamdulillah insha Allah duk wani kalubale da yake cikin sa zaka gama. Akwai kalubale hakika kamar na tattalin arziki wanda yake shi ɗalibi ba shi da lokaci sosai, zaka samu cewa dole sai samun su ya ragu da makamantansu. To duk dai wannan matsaloli ne na karatu wanda suke kuma a waje na wannan matsaloli babu abin da suke hanawa, tunda alhamdulillah gashi nayi digiri na 1 na 2 na 3 da a wannan bari. To kaga ko da to kuma ba ni na fara ba kuma ba kaina za a kare ba. Shi yasa muke ta kira ga matasa cewa shi duk karatu ba a yin sa ta daɗi yanda kake so, amma dai ka sani ita kanta rashin daɗin karatun daɗi ne, domin in kana yi zaka ji daɗin cewa kai ɗalibi ne. Saboda haka ko menene ma kake yi ko ma wani abu ne zai same ka dai a hanyar neman ilimi ya same ka. To wannan kalubale dai akwai shi amma kaɗan ne, idan an daure kuma za a ga bayan sa. To ban sani ba, na ga Malam Kamil makinsa yana rawa ko yana da wasu tambayoyin da zai ƙara yi wa Dr. Yusuf. To a Zara'u akwai tambayoyi da yawa da nake so na yi wa dakta game da wannan ilimi na tsimi tanadi da ya karanta. Dakta, ka yi bayanin cewar ka je ƙasar Malaysia ka yi wannan digirin ka na 3 kuma kai bayanin a ƙwarewar da kai a digirin ka na 2. Wace ƙwarewa ka samu a ɓangaren digiri na 3 a wannan tsimi tanadi a jami'a da ke can ƙasar Malaysia? To alhamdulillahi, wato na ƙware a ɓarin abin da za a ce ba da bashi. Na ƙware a ɓarin da za a ce ba da bashi, ma'ana yanda za a ɗau kuɗaɗe a investing, ma'ana a sa kuma a ci riba. Sannan na ƙware a ɓarin da karatun tattalin arziki ko tsimi da tanadi na ɗaiɗaiku, domin ka san shi tsimi da tanadi ko economics kusan za a iya cewa rabu gida biyu, da na jimilla da kuma na ɗaiɗaiku. Shi na jimilla shine kamar ka karanci tsimi da tanadi na ƙasa gaba ɗaya, misali nake baka, ko na tarayyar turai. Akwai kuma tsimi da tanadi wanda nake na ɗaiɗaiku ne, na kamfanonuwa ne na wato. Na ƙware a wannan ilimi na tsimi da tanadi na ɗaiɗaiku. Haka zalika harkokin yanda za a bada bashi shi ma na ƙware. Haka zalika yanda tsimi da tanadi yake a ɓarin noma shi ma na ƙware. Haka zalika kuma akwai ilimi yanzu da ya shigo wanda yake tashe da ake kira applied econometrics, ma'ana yanda ake yin lissafi da ƙididdiga na bincike ta ɓarin software da suka shigo. To su ma wannan alhamdulillah na ƙware a wannan ɓari. Tunda shi ilimi zamantakewa dalilin ƙirƙirarsa shine wayar da kan matasa akan yadda za su taimaki rayuwarsu. Gashi ka samu ƙwarewa a ɓangaren yanzu a karɓi bashi da kuma yanzu za a mai da bashin nan. Yanzu kenan za ka iya samar da wani gukin za ka iya ba wa matasa shawarwarin da za su karɓi bashi har su gina kansu?
Alhamdulillah ai ba matasa ba hatta gwamnati ma mun yi rubututtuka da yawa ga sana an bubbuga a shafin yanar gizo in ka buga sunana zai fito a yanda bashin yake a baya da yanda bashin yake a yau da kuma suwaye ya kamata za a bawa da menene matsalolin bashin da kuma menene yake hanawa mutum ko yana so ba zai samu ba. Wannan duk muna nan muna ba da shawarwari ko yanzu matasa suka zo za mu gaya musu yadda za su samu da matsalolin da za su fuskanta da yadda in an ba su bashin zai musu amfani da yadda kuma gwamnati waye ya kamata mata ba bashin. Katsan wannan bincike da ko kuma a ce research ko kuma da Hausa a ce bincike da ake yi ana nan ana ta yinsa. In ka ji yanar gizo rubututtuka ne kala kala mun yi su a takarda a analog in ka je wasu labarurrukan zaka gani kuma in ka hau yanar gizo ma zaka gan su da yawa. Wannan bayani da kai na maganar bashin nan wani shawarwari za ka yi wa matasa musamman matasanmu na arewa wurin bin karɓar bashin su ci riba musamman da ake bayani yanzu akan a koma noma kuma ga gwamnatocin tarayya da na jihohi suna ta ƙoƙarin kawo wannan kuɗi na bashin noma musamman ma kuɗin da ake bayarwa na tallafin noma da kuma na bank of industry wato tallafin na ƙananan masana'antu wanda shawarwari za ka yi wa matasanmu a yau su tashi domin su ci wannan riba. To alhamdulillah malam zawa ciki ka san dai cewa su da yawa 'yan Najeriya ba ragwaye ba ne ba kullum kaga 'yan Najeriya suna iya kokarin su sai dai abin da ya fi karfin su haka zalika kuma su ma gwamnatocin nan suna iya yin su gwargwadon misali amma abin da nake so ka gane a nan wajen shi shawarar da zan bayar za ka raba abin ne gida biyu akwai maganar demand ma'ana bukata wanda yake su ne daga barin matasan akwai kuma maganar supply shine wanda yake daga gwamnati ko kuma bankuna to gaskiya barin da ya fi matsala shine barin supply din ɓarin da za a kwankwaɗo kuɗin ya zo ya samu ƙasa a nan matsalolin suka fi yawa amma ɓarin buƙata wanda yake matasa to da yawa hatta na kai ɗin nan na san bara a rasa da za a baka bashin da ɗan kuɗin biya kaɗan za ka so ka karɓa to amma ya za a yi ka samu to kawai dai shawarar da zan ba matasa a nan na ɗaya dai su samu wasu masu ɗan karatu a cikinsu ɗan kaɗan su masu kuma jin labarai su dinga bibiyar ya ake gwamnati take turo da wannan abu kamar misali akwai bankin manoma yana nan a bank of agriculture suna nan suna harkokin noman nan kamar kowace local gammar akwai ofishin nada kuma kamar kuɗin commercial agriculture ma da aka turo wannan karan na san har yanzu ma ba a raba shi ba amma dai kuɗin ina tunanin ko ya zo nada ne to wannan kuɗi yana nan a nada kuma duk wata lokal gamman da ka sani akwai ma'aikatan nada wanda za su yi wa mutum bayanin yadda za a yi ya nemi bashin kuma ya samu haka zalika kuma akwai bankuna da duk da CBN lokacin an yi doka tuntuni cewa dole kowanne banki ya ware wani kaso na noma kuma wannan kaso na noma saboda ana so a ja hankalin matasa su shiga noma kuɗin ruwan shi ba shi da yawa wani ma ruwan babu kamar commercial agriculture din nan da ake tunanin za a raba kwanan nan babu ma kuɗin ruwan to amma matsalar shine da gwamnati ta bayar su waye suka karba to anan matsalar take bukata akwai duk in ka je ƙauye manoman nan samari kusan duk su suka cika Najeriya suna da bukata kuma suna son kuɗin nan wani in ya samu kuɗin taki buhu biyu wallahi zaka sha mamakin me zai noma amma bai samu ba to su kuma gwamnati shawarar da muke ba su shine dan Allah dan Annabi su samu ƙididdiga na manoman nan in suka samu manoman nan tunda manoman nan sun kaso biyu akwai manoma na hakika akwai manoma 'yan siyasa to yawancin romo da gwamnati take korowa na wannan noman manoma 'yan siyasa yake samu wanda baya zuwa ƙasa shi yasa ga ana ta turo kuɗi amma kuɗi baya amfani to da Allah da Annabi gwamnatoci su yi ƙoƙari su dinga samun waɗanda suke buƙatar kuɗin nan su basu domin shi amfani da kuɗin da kuma a juya kuɗin a ci riba inda ya samu manomin gaske abu ne wanda ya fi komai sauƙi. To matasa kada ku manta da shirin ilimin zamantakewa kuke sauraro daga wannan kafar yaɗa labarai kuma a cikin shirin namu tare da Dr. Yusuf Kofar Mata. To Dr. Yusuf ta yaka samu labarin wannan shiri na ilimin zamantakewa har ka zo muke gana da kai a wannan rana. To alhamdulillah ga san dai tunda ni na dade ina ɗalibin karatu to duk inda muka je shiri na ilimi ko karatu muna sauraro rediyo ne yanar gizo ne da makamantansu to dai da kuma abokanai da za a zo a zauna wanda yake hirar tamu duk ta ci gaba ce magana ake ta karatu to ta haka ne dai muka zo muka samu labarin wannan programs kuma alhamdulillah programs din ya samu karbuwa a gari kuma mutane suna jin daɗin sa kuma yana canja rayuwar mutane to don haka ne ma muka zo mu ma mu bada gudunmuwar mu a matsayin mu na wanda ba mu da wani buri illa mu ma mu zo mu taimaka a ci gaba da yada ilimi. Dr. Yusuf wannan kalubale da kai bayanin sa dalilin da ya sa matasa ba sa samun wannan bashi a gurin gwamnati wakilin gwamnati tana tsoron cewa in ta ba su wannan kuɗin za su je su ƙara aure ne
ko kuma ko su aure ko kuma su motoci da makamantansu suna burga a cikin gari. Ba ganin cewa wannan ta sa gwamnati ta kautar da kai daga matasa ta ba wa masu hankali wato manya-manyan mutane masu magidanta a kudaden bashi? Shi bashi yana da haɗari, kuma kamar yadda ka sani ma babban haɗarin sa ma kuma a ce harkar noma za a yi, domin yawancin shi noma da muke yi a wannan nahiya tamu noma ne wanda ya dogara da nature za a ce, kamar yaya yanayi in an samu ruwa mai kyau a abin nan in kuma aka yi rashin za a zo da annoba to Allah ya kiyaye. To amma duk da haka wannan matsala ta diversion da ake cewa loan diversion ko kuma a ce karkata bashi zuwa abin da aka nema za a yi zuwa ga wani abu, to ba za ka iya cewa babu matsala ce wacce take da akwai ta, musamman ma shi Bahaushe ba a raba shi da ƙare-ƙaren auren nan na gaira babu dalili, kan ma mutanenmu na karkara su ji labari. To amma dai kamar yadda nake gaya maka, shi kullum za a bada bashi abu biyu ne yake aiki. Akwai maganar da ake cewa collateral, abin da zaka kawo na lamuni a rike, to kuma shi wannan collateral din ko wannan abu na lamuni da za a rike kafin a baka bashi, yawancin mutanenmu na karkara ba su da shi. To shi yasa muke ta kiran gwamnati cewa akwai wata hanya ta group lending, ma'ana mutane su yi kungiya su zo kamar su 10, wannan shine garantan wannan shine garantan wannan, dan ko baka da takardu na fili ko na gona ai dole kana da wanda zai tsaya maka, in ko baka da wanda yake tsaya maka kaga ba za a baka bashi ba. To idan mutum ya zo aka zo group din nan sai a ce to shikenan ku group din mutum 10 an ba ku kamar a misali bashi na miliyan 1, haka kuwa 100,000, amma wannan kai ka tsaya wannan kai ka tsaya wannan. Bayan wannan group din da suka yi kowa yana da garanto ɗaya, to za kuma a iya sawa kowa ya kawo wani garantan daga dan uwansa, jininsa ko shakikinsa ko kuma mai garinsu. In ya zo sai ya tsaya, mutanen nan da ka haɗa da fa uwa ka sa su supervisors ne, wannan ya duba wannan ya duba wannan, domin wannan ya san in wannan ya rike bashi fa to shi za a kama ya biya, to dole zai bashi shawara tun da dama a waje ɗaya suke, kowa ya san gona kowa ya san karfin kowa, to zaka ga cewa ta wannan hanyar an yi amfani da bashin yanda ya kamata. Kowa da akwai abin da yake so. Dr. Yusuf Kofar Mata, me ka fi so a rayuwa? To alhamdulillah gaskiya na tashi cikin gari kuma da abubuwa da yawa. To gaskiya dai da farko dai a rayuwata ta yarinta na fi so ina ta son in hau doki da makamantansu wanda muka yi ta yi a su filin su kuwa ne su ina ne, amma daga baya ni harkar bincike ita kawai na fi so a rayuwata. Tuma sauraro, ana cewa laifin daɗi karewa. Ba muna nufin cewa ilimin zamantakewa ya kare a wannan lokaci ba, sai dai hiranmu da Dr. Yusuf Kofar Mata ta zo kare a wannan mako. Sai da wani lokacin kuma mun samu damar dakta din ya kuma dawowa cikin shirin, da fatan an amfana da waɗannan abubuwa suka shafi tsimiyar tanadi da kuma hanyar da za a bi domin a samu bashi a bankin manoma da kuma bankin kasuwanci domin dogaro da kai, musamman ma ga matasa da masu sauran al'umma baki ɗaya. Masu sauraron shirin ilimi zamantakewa za ku yi bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku: Facebook ilimi zamantakewa, YouTube ilimi zamantakewa, Twitter @ilimi zamantakewa. Haka kuma za ku yi aiko mana saƙonin bayyana ra'ayoyinku a adireshin mu na email a dandalin tallafawa matasa @gmail.com ko kuma shafin mu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku yi aiko saƙonninku a lambar mu ta wazo 0800-98-43-84-88 wato 0800-43-98-44-88. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu da mu tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa.ning.com. To masu mu muna da zuwan saƙonninku kafin zuwan shirinmu na gaba, wato ilimi zamantakewa zango na 3 kashi na 2. Kafin wani lokacin suna Kamilu Saminu zuwa ciki ke muku sallama tare da abokiyar aikina Zahra'u Nasir. Mu tashi matasa mi ilimin koyon kowane fanni. Ilimi zamantakewa. Ku mi kyale zaman banza, ku mi kyale rudin shaida.